Yayin da musulmai suka kammala azumin watan Ramadana, a wannan lokaci ne ake bikin karamar sallah a ko'ina cikin fadin duniya. A wannan karan muna fadan mai martaba sarkin Bade, kamar yadda kuke gani, yadda za mu kawo muku yadda bikin sallan ya kasance. Ku kasance tare da mu don ganin yadda wannan fada ta mai martaba sarki Abubakar Umar Suleiman ya gudanar da sha'anin sallah da shi da jama'arsa na wannan gari.